ya ɗan samu wata dama. Bihanzin ya fi shi daɗewa kuma har yanzu sarkin shiri yake yi a wane dalili zai huta. Amma kuma ba ya son jan magana da matar tasa, saboda haka kawai ya gyaɗa mata kai. A haka dai suka rabu, ba za su ƙara haɗuwa ba sai bayan an buɗe kurkukun lokaci. Wani mummunan tari ne ya farkar da Ahmad daga mafarkin da ya shiga. Yana buɗe ido ya ji waƙar Izza a kunnensa, ana bihanzin, ana bihanzin, ana bihanzin, ana bihanzin. Bai san lokacin da kalaman suka juye suka koma waƙa ba. Sarkin yana furta su, sannan kuma yana ƙara saukan masa da sara ta wasu ɓangarori wanda bai yi tsammani ba. Yana rawa yana saransa, ashe duk dawwamammen saran da ya gani a iyakacin tsawon rayuwarsa na wasa ne.